Baraka. Wane ne nake gani nan da kafar shi kamar magobirin daji? Ke yan nan kina da taurin kai, ke zan kwakuma cikin keji. Abadan Allah baba halin nan yanzu kan ya kamata a yi canji. Ke ne mai arziki nake nema, nan ne za mu lashi dan yaji. Amma wannan ki dubi rigar shi kai ka ce guguwa ta kawo shi. Kamar reshen fuka-fukin fanka. To wancan motar da ma kake hange yanzu nan ya sauka ya faka. Wai waccan bakar ta alfarma mai kira irin ta 'yan Makka. Kai da ka zo a ce in kun gaisa na so kai shiru da bakinka. Kai kuma gashi ka barar yanzu gashi gidanka babu ko sisi. Magariya ne idanun ne suke ta harɗe ni kamar yatsar agwagwa ta kone. Ayya an ba babu komai aini na so na nemi aure ne. To kaga wannan idan ka aure ta duka bakin cikin ka ya kare. Bana tantamar ta gun girki in dai bangare na dambu. Ba komai wallahi na yafe ni ma an bayi ubana ne. Wato wani ne yake ta ruɗa ni buhun masarar zane na dau bashi. Jiya ma ya zo yana ta damuna yaushe za ya samu kayan shi. Na ce masa yanzu ba kuɗi kuna in Allah ya bani zan bashi. Da ƙarfa na lallaɓa shi ya bar ni da babanku yanzu sai ɗauri. Ya an fade na yin kuka ai matsalar ka yanzu ta kare. To kaga kudin hayan gidan nan ma sai da na dangana da dan taure. Baba farin gida zan saya maka to daga yau wallahi ka tsere. Yaro kar ka sani in zabura ko ba fiffike fa in fire. Kace ma da kana da hali wata kilma za ka kai ni sauyi. Kar a daɗe in samu 'yar Honda. Da yadin gezina kala 60 ba na sallaga lagar shadda. Insha Allahu an baka samu aiwainar ka na cikin tanda. Batun aure kawai ya kawo ni in dai ka aminta labudda. In ka shirya a zo a ɗaura yau gobe kafin marece ta tare.